a gare ni Ali ina nan da ke. So ne garkuwar zuciya, Fatima na yi alƙawari a gare ka Ali ina ji da kai. Soyayyar ki zai kada ni, ina ƙaunar ki zinariya. Ba ni barin ki zan so ki san matsalar so bai fiɗar makiya. Ni Ali na yi alƙawarin zan kare hakin ki zinariya. Kar ki guje ni naki ne igiyar soya na ɗan zuciya. Mai so shi yake kyautatawa wanda ya so cikin zuciya. Tarayya tana ƙara kyau idan aka tsarkake zuciya. Alƙawari cikin lokaci da ya zo ba a cewa tsaya. Fatima yadda so ya shige na a zuciya ban zaton haka ba. Soyayyar ki gona ki san ba za na bari ba sai na faɗa. Ko a dake ni zan bayyana sunan ki da nawa sai na haɗa. Dan wani ya shigo lamarin bai sa na guje ki zan jaddada. Sani a ranki ni naki ne ki ji zance na taho gimbiya. Faɗa mini yaushe ne za ka zo na taɓa ado ina ƙyalƙyali. Maka kwalliya mai ƙure idanu in sako tozali. Wanda ya samu hankaltuwa a so ba a ce da shi akili. Kaga da kai na waye a so gidanka ka kai na ba fargaba. La la la. Yau tilas na ɗan rausaya da jin daɗi cikin zuciya. Ni alkin amince da ni ya saka na kira ki zinariya. Babu kamar ki gona a yau igiyar ƙaunar ki ta zagaya. Daga an yi bikin muna tabbata wani zancen na cikin zuciya. Zane mai biyayya ƙwarai abinda ka so ina ra'ayi. Ban kaucewa hanyar ka ba abinda ka sani shi zanayi. Soyayyar mu ta kai ƙure akan mu rubuta ka za a yi. Mun wuce raina har mutunin na a soyayya ba za ka yi mu ba. Alice Mix. Inda kauna ni ba zan barki ba. Fatima ya ki zo gimbiya a gare ni Ali ina nan da ke. So ne garkuwar zuciya, Fatima na yi alƙawari a gare ka Ali ina ji da kai. Soyayyar ki zai kada ni, ina ƙaunar ki zinariya. Ba ni barin ki zan so ki san matsalar so bai fiɗar makiya. Ni Ali na yi alƙawarin zan kare hakin ki zinariya. Kar ki guje ni naki ne igiyar soya na ɗan zuciya. Mai so shi yake kyautatawa wanda ya so cikin zuciya. Tarayya tana ƙara kyau idan aka tsarkake zuciya. Alƙawari cikin lokaci da ya zo ba a cewa tsaya. Fatima yadda so ya shige na a zuciya ban zaton haka ba. Soyayyar ki gona ki san ba za na bari ba sai na. Kowa
ya tura naira 20,000 shi ma. Ismaila Gas. Thank you. Mun gode. Ba ni ba tura min nawa. Kai gida, yanzu ka tura min nawa, ai akwai tukuncin ba na nan. Na haka ga ni tare da Alhaji Ismaila. Alright DJ, yanzu za mu kira best friend ɗin ango, one of the best special effects for the first dance. Alhaji Alidu MD, Asiya mai mana Alidu tare da Antifanna ya yashi gurin MD tare da Amina. Inda kauna ni ba san barki ba, Fatima ya ki zo gimbiya a gare ni Ali ina nan da ke. So ne garkuwar zuciya, Fatima na yi alƙawari a gare ka Ali ina ji da kai. Soyayyar ki zai kada ni, ina ƙaunar ki zinariya. Ba ni barin ki zan so ki san matsalar so bai fiɗar makiya. Ni Ali na yi alƙawarin zan kare hakin ki zinariya. Kar ki guje ni naki ne igiyar soya na ɗan zuciya. Mai so shi yake kyautatawa wanda ya so cikin zuciya. Tarayya tana ƙara kyau idan aka tsarkake zuciya. Alƙawari cikin lokaci da ya zo ba a cewa tsaya. Fatima yadda so ya shige na a zuciya ban zaton haka ba. Soyayyar ki guna ki san ba za na bari ba sai na faɗa. Ko a dake ni zan bayyana sunan ki da nawa sai na haɗa. Don wani ya shigo lamarin bai sa na guje ki zan jaddada. Sani harin kini na ki ne ki ji zance na taho gimbiya. Faɗa mini yaushe ne za ka zo na taɓa ado ina ƙyalƙyali. Maka kwalliya mai ƙure idanu in sako tozali. Wanda ya samu hankaltuwa a so ba a ce da shi akili. Kaga da kai na waye a so gidanka ka kai na ba fargaba. La la la. Yau tilas na ɗan rausaya da jin daɗi cikin zuciya. Ni alkin amince da ni ya saka na kira ki zinariya. Babu kamar ki gona a yau igiyar. Allah sarki a bar kauna soyayyar mu ba ma gaba. Allah sarki masoyi na soyayyar mu ba ma gaba. Allah sarki a bar kauna soyayyar mu ba ma gaba. Allah sarki masoyi na soyayyar mu ba ma gaba. Allah sarki ganin baiwa idan ya so azurtawa ba za ka ce kar ya so ba.
mutunci na yana ta gaba, aure ba za mu fasa ba. Abin so na ina jinka, na ji dukkan kalamanka, ƙaunar ka ba za na daina ba. A kullum kina burge ni, akan ƙaunar ki aka sanni, ƙaunar ki ba za na kasa ba. Masoyi kyala mai kinmu, abin so zo da mai son mu, soyayyar mu ba ma gaba. Ba amincewa, ba za a ce kar na soma ba, kullum ina nan da ke. Soye garkuwar zuciya, Fatima na yi alƙawari a gare ka, Ali ina ji da kai. Soyayyar ki zai kada ni, ina ƙaunar ki zinariya, ba ni barin ki zan so ki san matsalar so bai fitar makiya. Ni alina yi alƙawarin zan kare hakin ki zinariya, kar ki guje ni naki ne, igiyar soya na ɗan zuciya. Mai so shi yake kyautatawa wanda ya so cikin zuciya. Tarayya tana ƙara kyau idan aka tsarkake zuciya. Alƙawari cikin lokaci da ya zo ba a cewa tsaya. Fatima yadda so ya shige na a zuciya ban zaton haka ba. Soyayyar ki gona ki san ba za na bari ba sai na faɗa, ko a dake ni zan bayyana sunan ki da nawa sai na haɗa. Don wani ya shigo lamarin bai sa na guje ki zan jaddada, sani a ranki ni naki ne, ki ji zance na taho gimbiya. Faɗa mini yaushe ne za ka zo na taɓa ado ina ƙyalƙyali. Maka kwalliya mai ƙure idanu in sako tozali. Wanda ya samu hankaltuwa a so ba a ce da shi akili. Kaga da kai na waye a so gidanka ka kai na ba fargaba. La la la. Yau tilas na ɗan rausaya da jin daɗi cikin zuciya, ni alkin amince da ni ya saka na kira ki zinariya, babu kamar ki gona a yau igiyar ƙauna. Allah sarki Kalido. Kalido yana cikin hayakin soyayya. Allahu akbar.
Bani barin ki zan so ki san matsalar so bai fidar makiya. Ni alina yi alƙawarin zan kare hakin ki zinariya. Kar ki guje ni naki ne igiyar soya na ɗan zuciya. Bari ba sai na faɗa ko a dake ni zan bayyana sunan ki da nawa sai na haɗa. Don wani ya shigo lamarin bai sa na guje ki zan jaddada. Sani a ranki ni naki ne ki ji zance na taho gimbiya. Yau tilas na ɗan rausaya da jin daɗi cikin zuciya. Ni alkin amince da ni ya saka na kira ki zinariya. Babu kamar ki gona a yau igiyar ƙaunar ki ta zagaya. Daga an yi bikin muna tabbata wani zancen na cikin zuciya.